ne da Shamsa Lale ni Nura Small har da ni a sabgar aka damawa. Kyakkyawar dama ado na mai yin tafiya waye, laifin ka gyara shi lokaci kan iya karewa. Kyakkyawar dama daren ka kafin ai zarewa, laifin ka gyara shi lokaci kan iya karewa. Kyakkyawar dama idan ka tsince ka kana raye, laifin ka gyara shi lokaci kan iya karewa. Na tara karatu da rayuwar wanda nake kalla, na yo sha'awar wasu wa'insu kallon su ya san kwalla. Amsar da na samu ka kyautata kar da ka yau shela, ƙarshe mai kyau ya ɗara mafarko mai kyau morewa. Riba na zaman duniya a ƙarshen ta a yau dace, dukan mai sanya ga ka aikin sai ya tantance. Kayan sirrin ta yi shar samun haka sa'a ce, ni ma fata na saukar na yi gocewa. Kyakkyawar dama ado da mai yin tafiya waige, laifin ka gyara shi lokaci kan iya karewa. Ni Shamsu na ganewa alhaki ya zama ɗan aiki, in ka aika wani sai ya dawo maka nan take. Ya kyauta mu gyara na kwance tuta shi kayo farke, mai neman tsira da kai kira shi ki amsawa. Tilas kai murna da faɗokin halayyarka, amma akasin haka kana gudu kar a gaibinka. To in haka ne ko ka bar shi domin daga kimarka.